zamani muke ciki idan ba ka da shi babu mai yi da kai ko a ɗakin uwarka ballitana a unguwarku ballitana a gidanku ballitana a garinku in har ba ka da ɗan abin hannunka to gaba ɗaya babu mai kaunanka kuma ba za ka faɗa aji ba duk girmanka kuma duk shekarunka ko matsayi a nemi kuɗi kawai ta kowane hali a nemi kuɗi kawai mama kuɗi da ya zo kawai to me amfanin haihuwar ni yanzu tsofai da zan tashi neman kuɗin ba ku ne ina zai yi ku za ku fita ku nemo yake haram yake halal kawai to mama ko dauke ne ayi yo kan ma aka fara zancen banza zancen wofi shi dan wanku ba yana binni ba ina binni ku shekara nawa gaskiya bai da ciki su da wannan gaskiya ba haba ne Allah ya rage yanzu ma an ja su a ciki ya ga bari kina ba su da ko mata mai halal yake haram duk su kawo miki gaskiya abin da kike gaskiya bai dace ba haba da Allah wannan ai ba shawara arziki bane a matsayin ki na mahaifiyar mu ba za ki dinga ba da shawara ta garba sai ki je su dinga zuwa suna nemo miki yake halal yake haram shi ɗayan ya tafi me yake yi dauke shi ma yake Allah alamu su wa'annan zaki tarkata su ki daɗa cewa su je su yayi miki yake halal yake haram saboda dai ki samu ki arziki gaskiya kike yayi ki ne irin wannan kuma kina jin ta fa shiru ba uwa ta ce fa ita ba ta tsuguna ta haife ni amma ai ko da kike gaba da ni ya dace ni ga ka bari mama ma baba ta ta mun faɗa mana a'a baba ta ne wa ta faɗa kuma ya ka katse ta za ka dau haki fa to ki ci gaba wato mai wa kai gidan malam mai dalailu ina ga miki gaskiya ne amma ai da za ku gane kuran ku ba ni ne ina ya gaskiya bai kamata ki ci wasu su yayi go miki yake halal yake haram ba ko kuma da yake ba masu hankali ba ki ga ku za ku yi ta ba kun biye ta ku zo da ana da shan gallo ku je ku nemo yake halal yake haram to in dai za a nemo wallahi ba za a ci da ni ba wannan yayi kada kin san ko a makaranta ma ingo uwa dole da abin madoki ingo yawa do fara dukan doki ni dai bai kai haka ba ni dai gaskiya ki da kani a da sahi ne sa magana tafi shiga ko ni dai na ga miki ki
ki dake ni wallahi umma da ba dan ba zan cike mata baki Aisha wallahi ki dake ni na sunkuya tabi duniya wallahi sai mu fiji tunda dan kane mai fadan wasa ne mai faɗa bai da bai ji ba sai ta dau madoki dole iji ki dake ni na baki takalmi ki dake ni idi na kai miki ya wallahi duk abin da kike yi wallahi kin dake ni alƙur'an sai kin dake wani ba zan iya kokuwa da wallahi sai kin dake ni Allah sai kin dake ni ki dake ni uwata ki dake ni ya hakuri ki rabu da ita ya hakuri ki rabu da ita ya hakuri ma rabu da ita ya hakuri wannan zamani gaskiya ki ne irin dillanci gaskiya ba shi da kyau dalakin dillanci dan kuma uban kiran da talauci hada mu ki ake san dalakin dillanci ba ko da mu je mu samu ba to auren da za ta yi fa wani buhun To, tun gani? zai sai kayan daki waye zai sai miki kayan daki ina ga Yakubu ne zai siya mata ta koyi waka wallahi sai mata me to ai sai dai koya mata waka shi da ma da rere tun da daga cire mana faɗan nan tana turo kai baki kan za ta hura wuta na san da magana a bakin nan na kun ga to ku tashi ku shiga binni kuma kawai ku dan uwanku duk sana'ar da kuka ga ta shigo mana da kuɗi ku je ku yi ta to ni na ce kuma Allah ya muku albarka wallahi ni wani ke sata kanku aka fara wata ce za ku dauke manyan ba ga suna satar ba mai aka musu mota an ta samu bakon da mu ce gunguro sabe fita daga talaucin barawa fa suna itara kwarai kuwa akwai barayi masu yi da sata da biro kwarai da sun rubuta cross akwai barayi da baki za su yi barayi kala ne a duniyar nan barin ma da fice dan turanci ne hike inda mutum ya dauko da abin ɗaya biyu uku na zanta na zanta Allah ya muku albarka ku shiga binni kula da mi ta wanda dan ungon shi hannu fa su bi ko ku shiga binni na shiga kuɗi duk wata a tafi binni amma duk inda magariba ta yi a da gida an ga abin da aka samu dan ina jin ba za mu zauna jiha ɗaya ba kowa ya basu ai ba ku tafi tare ba ina ga jihar Yola ne to hike nan mama he tara Allah ya ba ku sa'a Allah ya ba ku sa'a sata ha kanku aka fara sata dubu nawa barayi idan na so mu tone barayin garin nan wallahi tallahi zan fasa kwai Allah barayi ka suna manya barayi ha ta mu ta fito fili ta tsaya ku je ku sata ku kawo mana kai wannan fa ba wai bacci zo ba salamu alaikum gatari kai taso da Allah kada Allah ka taso kaji ka bari bacci ya ishe da mun ba zan bari bacci ishe ka a ce ko bacci ka bo ba wallahi bacci bai ishe ko bacci ba naka bane da Allah fito da samu ka difa lungu ka zo ka tashi ko ba zai kai ka bacci ba fito ka bari man in kai irin kaman 12 ko karfe 1 na bacci da sanyin safiya ake kama fara kware ku amma ka bari rana ta take ai sai ka bari in katifa ba zan rabu da kai ba in ka daka ta katifa a birni to wallahi tallahi sai biki ya zo kaga kowa da dogon riga kai babu Allah kwa ai ba daka ta katifa a birni kware ku katifar birni da shegen laushi ai ni naji wallahi naji abin da isa da Allah sai ka ce akan biredi nake wallahi ka ci abin to dan ma ba ɗayar bace ai guda biyu ce da ni saboda Allah kwa ai guda biyu ce da ni akwai ɗaya sunanta suwi kampo suwi kampo suwi dole ce da in ka kwanta gaba ɗaya laushi sai lullube ka sai gari ya waye sai ka ji kai sama da Allah ka fito mana da shi yau a yar banza ce ka fito mana da shi yau suwi kampo yanzu kaga abin da isa na taso ka ka gani dinnan zuciyata a mace take Allah fa ai zuciyata a mace take ni to da me kake cin abinci an kana jin chip sufurtanda kofural sajan manjo na masu mutuwar zuciya to ni ne kai ne general ne wallahi tallahi to ta ya kake cin abinci ne presidency na masu mutuwar zuciya baka komai yanzu ba minti biyu yawa sai in canza kamanni an rikida nake kaman yaya kaga zan shagide hannuna to komo da kanan gure da saboda kaga ba daɗi mutane su hange mu kaga yanzu ba gani garau ba ga kanan dai sama kaga zan shagide da bakina to zan shagide da idona zan shagide da hannuna sai makalkale kafata in karkatar da ita duk mutum da ya gani sai ce na kashashe ne ni kuma dole ya baka tara kuɗi nake yanzu misali to ya kake ga kanan kuma lafiyar ka garau yanzu ba gani dai haka ga kanan dai ras lafiya dai haka dai na ga kanan kuɗi haula wala quwwata dole a baka alquran dole a baka ai ko ni na ga kanan mi kama kaga ko ni na ganka mu fa sana bayin wacce burkiya ba
wato wallahi tallahi wato in kai haka kai kaga haka za ka yi zai zama to iya dan matarkata yana dan karkata iya dan matarkata in kai iya dan matarkata sai kuma kai haka kenan wallahi ni ma dan wallahi zan yi Allah mutum da ya ganka in dai mai tausayi ne dole ya mika mu in dai musulmi ne kai ko ba musulmi bane in dai ya da dan imani dan narkon imani kware kuwa ko dole ya sallame ka kware kuwa to ai ni ma na samu sana'a ai Allah wannan basira ce ai kana da sana'a Allah kaga ina so kai koyi da ni zan yi wallahi zan yi koyi da Allah ko zan yi yawa ai wannan sana'a ce wannan dai ita ce sana'a bai kamata ma ka ce zuciyarka a mace take yanzu idan muka tashi da kana kai ina za ka yi kaga wannan layi da ya miƙe ni zan bi wannan babban layi wanda ya miƙe ya tafi masallacin juma'a haka yake kai kuma ka bi ta bayan gari ta kofar gidan mai gari tunda babban titi ne wanda ya biyo ta titin asibiti na kan kwana na kan kwana kuras to nan za ka to shikenan nan za ka shikenan madalla nagode madalla nagode madalla da Allah a mai da kai da Allah da Allah a mai da kai ba wani komai wallahi ba komai saboda kar ka ga na dauko ka ni ma fa dole kake sallama ta ni ne mai masaukin ka ni ne mai baka abinci da Allah dole kake sallama amma duk ranan da ba a samu ba dole ɗakin nan fa biya nake ba komai yawa biya nake in na samo sai mu ringa fasanta to madalla ba komai madalla Allah ba mu sa'a Allah ba mu sa'a ni na nan gurin to shikenan wallahi tallahi ai ta rayuwa gaba ɗaya ai gaba ɗaya wato Katari. Baka haida ni bane? Wai wa kake kira ne? Kai nake kira. Wai ba ni bane. Wanda kake kira sunan sa ai ba ni bane. Ai ba ni din bane. Ni din baka haida ni ba. Wallahi ban shaida ka ba. Ni din? Ina na san ka. Ba mai kanwa ne ni. Ye? Ba mai kanwa ne. Ko ma ba mai makani ne ni ban san. Amma baka da mutunci. Yanzu nan wato kai yanzu Allah ya aika lafiyar ka ras. Shi ne gatari ka toke kafa nan an taho za a yi wa masu kuɗi don fara ne ko me kake nufi? Saboda kuma a duniya ba a kama. Towa. Ba a kama a duniya. Kai yanzu nan kama kai ke. Ni kama ne na yin maka da wani. To. Amma ba ni din bane. Wallahi sai na rike ka da wani. Ba na hawo. Shikenan. Ka miƙe kabar ka. Ba ya kame. Alba ma. Ka miƙe kabar ka. Ba ala. Wallahi kana tarkala. A duniya mai mutanen banza kala kala. Ka ji dan biyar Allah na. Lafiyarsa kalau. Lafiyarsa kalau ba abin da ba zai iya ɗauka ba abin da ba zai iya kaiwa ba. Ka ji amma wai ya tarkale kafa dole wai hi mara lafiya ne. Yanzu zuwa za a samu wani mai kyakkyawar motar a gaya man lalura ta ba gaira ba dalili a karɓi kuɗi. Wallahi suka tare an yi asara. Wallahi an yi asara wallahi tallahi. Ibro, ni gaskiya zama a garin nan. Ni dai yanzu nan da ka gani, binni zan koma. Saboda binnin nan dai ta fi nan ɗin sana'a. Saboda ni ɗin a nan da ina dai ɗan samu, ba wai samu ne ba ba. Amma a binni an fi samun kuɗi. Gaskiya binni zan koma. Saboda ga da so. To me sha'awar da yaranta? Me sha'awar ka da binni? Sha'awa ta da binni? Ga da so nan da ta da yaranta sun koma binni gaba ɗaya sun yi kuɗi. Ga ni kuma jiya yau. Haka ne. Gwadon koma. A gwara ka koma. Iya wallahi gwadon koma. Shawara na zo ka bani. Amma ni dai in za ka ji shawara ta mene abin sha'awa ne? Neman Duk sana'a ce akwai ta nan ƙauye. Sai dai ba za ka yi ba. noma ba? Kana kin noma? Ya wo. To me sana'ar bin? Yayin da san bai suke mun banda mutum Allah ya baka rai da lafiya ka sha gube ko ka shanya kafa ka rinka wannan sana'a ce? Ni dai haka zan. To yi. Haka zan. Ni dai nan da ka ganni gaba ɗaya noma babu. Amma cin mai ɗimi dole. To he kai. Saboda binnin nan yanzu nan kana ganin fa da ka shiga binnin nan sai ka ganka da mota. Yanzu da na je binnin nan sai ka ganni na da mota. Haka. Ko ba haka bane? Haka. To yanzu zan tafi binnin ko? Allah ba da sa'a. In na dawo sai yanzu dan sami kan dan baka wani abu. Ayo kuma dai. Dama ai har jirgi ma sai kai in baka yi jirgi ba a jirge ka. To shikenan na tafi fa. Sai na daɗin fa. Kai
dan fulani ya je bini ga bai garin bubu kewaya bai garin bubu ya ce kai ana zaman ƙarya ai ina ai tusa wando baya rike tusa yawa gana wannan babban titi ne da wannan da Allah babban titi ba abin da baya bukatar sirri babban titi ne a garin babban titi ne nan za ku zanna kai ka juya ka zama ko kuturu ko makaho whatever dai yadda ka san za a samu kuɗi kana neman taimako za ku samu a nan wurin ka gane zan koma da ganin ina kallon ku yanzu mu rasa abin da za mu sai mun nakasa kan da raina da lafiya ta mai da kai na in ba za ka yi ba sai in tafi ku kuka zo da kai kuna neman sana'a in ba wani sana'a ba abin da za ku yi cinnaka za mu jarraba ya ka nan za ku zanna kaga nan wurin an gama zanna an gama dai ya ka an gama ka nemi kuɗi nan da ganin ina kallon ba wani zai gan tare an gama shine haka za a yi ka dan Allah ku kun haɗin na garin kada ku nuna ku ne to mun gama na garin mu na ruwan mu ya za a yi ka fi ni ruwan musakai kai ka koma kuturu ni kuma riga irin ina gani din amma ba na gani sosai haka za a yi to amma sakin wani style zai ka san daki ne kautar da bakinka haka fa tunda ka fi ni ruwan na kasassu wai sai ka ce gunki ba zai zo ya gan ka kai za maka sadaka sai ka kwatanta mun mana da zan abin da za ka yi ni da kawai ka banna a haka irin makahon nan ne wanda ba na gani sosai fi sabilillah salamu alaikum gurin ka na zo ne me karti gurin ka na zo na ce to sai me kuma gurin ka na zo ka sai me na ce takdin za ka yi da ni wancan kada fa ka sa saurayi ya min izar sama'u shakat za ka yi ne kare da to kare ni wannan irin abin ne da ka sha ciwon to kare ne yanzu nan kai dai baka da zuciya wallahi duk inda kare yake an cinye zuciyarka to kai in ban da rashin imani irin naka ari kudin nan na wasu wuce nake juya ari ka ji tsoron Allah yanzu bari an gaya ka ga fa wallahi bari an tabbatar maka ko ka biya ni ko kuma duk kula mataka da kai wallahi ina da lada to kaura albashirinka goro kuɗi dai ne karanta kuma hidima aure na yi yarinyan nan mun rabu na sake ta ka sake ta ko ka je gidansu ka ce za ka yi ciko akan kuɗin da karanta min sai a daura ma aure da ita ne na ayati wallahi tun da ka sake ta ka ga yanzu rigima sabuwa na san baka da aure dan ne ba za ka zo ka kai dan wa kai sha kai dan wa ka fa tabe min lage ko mu zo ayo ina maka lage ai wancan kwanakin baya ne amma wannan karan kwanaki saka saurayi kai rinde me kuka kai rikifta masa ido yanzu ya shake ni kudi na kudin ka ba ashe ba za ka iya rike auren ba har da mun bajiya ba amma yanzu zan sada ka da abin da kake ina zo me magana na sake ka ni magana tsoron carbi yake abin da yasa akwai wani ba ka tsoron sanda